masu mahasada ko kushe, kabewar kan kabari kake bakin cikin mai taushe. Mun nawa gare su ka zama bushe, jama'a duka sun yi hasashe, daga shata babu ya kai a kasashe, ka ji wani babban gaba, ka kuma rara irin ka ba ai ba za a yi ba. Jami'o'i ku zo ku duba, yan jaridu ku zo ku duba, marubuta kuma ku duba. Sarautar dawa sai dai zaki, taskira asirin zaki, kullu ba ne sai dai sarki, kadama kuma sai dan jaki, kama da wani bata wani, da kaji tambari sarki ne, da kaji jibiya gwamna ne, zage shugaba ke birni, corona virus sanyi ne. Soko kuma hada da banki, fitila ita ka bada haske, shata kuma sarkin maki, in ana da rabin da uwa ake, waka ta siyasa rana, na ka hutu baka da tsara, kaga dan da baya kyara, kuma sannan yana da kara, lamarin ka babu kanara. Mutanen ƙasa shaida ne, na kudanci ma shaida ne, na arewaci shaida ne, mutanen gabas shaida ne, na yammaci shaida ne, rana daji kake ba a yi maka kyaure, mata da maza kai suke saurare, mai ma waƙar ni ne yan kore, tunda